ya Aminu Sharif ya tsinci kansa har ya san ma yana da irin wannan baiwar? Kamar dai yadda ka faɗa baiwa ce Allah yake ba da ita, to kawai ji ne ni ma ina da ita kuma nake yin ta. Kamar yanzu Aminu Sharif yana iya yin muryoyin nawa haka? Akalla murya zan iya yin 15 zuwa 10. Duba daga ida wata ta kunna ko a ba ta kunna to ai ni abin da ni na ji ya akalla na maka magana karka ce an je batun kure ba za mu so mu sauraro yanzu su ko ba haka ba shi ita murya abin da yasa yanzu a misali na'am idan na ji murya ka ba zai assalamu alaikum barka dai bibi na misa bai kawo muka yin sallah na ba gaskiya dai ban ji daɗi ba idan ka kira ni ba zan ƙara ɗauka ba kuma ba ruwana da kai tunda abin haka ne ba soyayyar gaskiya muke ba ya kamata a ci kawo mu kamar Ramadan basket ba kawo mun ba gaskiya ni da kai ka ƙara kira na wannan da kalas kake wannan da kalas kake kawai wannan da kalas kake kalas kai ne da kalas ake ni ban kai lokacin ba wai bai kai ba wannan da kalas kake okay ka girma wake kawai na wannan da kalas kake kai masha Allah. Kamar cikin yanayi na fassara ka san akwai mataki na jarumi, akwai mataki na boss wato ban daba kenan, akwai kuma mataki na yan koransa, akwai kuma mataki na jaruma mace. Shin ban sani ba ko kana daukar wani bangare ne ko da mataki na fassara fim din? Da yake ni na iya murya ne amma ba aiki da muryar ba. Na fahimta. Because ba wani yanzu idan misali za ka iya yin muryar jarumi, za kuma ka iya yin muryar kamar boss ainihin muryoyin ma sai dai in yi kawai in ta zo da yawa ba wai na ka'idanci wancan tunda ba aikin nake da zan balle ka ce ka bada wancan amma kuma duka muryoyin wancan wanda ka sani ake zan yi.